Murna Hausa Top TV tasha al'umma muna roƙonka idan wannan ce shigowarka channel ɗin nan ta farko muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing sannan sai ka zo ka taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa ta hakan ne za ka dinga samun labarai zafafa da ɗumɗumin su da zarar mun ɗora. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu nan Aisha Najamu tana cikin wani hali domin kuwa wani mummunan abu ya faru da ita. Mai sauraro, domin jin cikakken wannan rahoton sai ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ka ji abin da muke tafa da shi a yanzu nan. Amma kafin nan dan Allah muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu nan Aisha Najamu jarumar shirin Izzatu tana cikin wani hali domin kuwa wani mummunan abu ya faru da ita. Babu shakka mai sauraro ka san cewa dai duk da mutum yana da tawakkali, amma wani abun dole sai ya fito ya faɗa domin kuwa ba zai iya danne shi a zuciyarsa ba. Mai sauraro, kamar yadda ka sani dai Aisha Najamu jaruma ce a cikin shirin Izzatu wacce take bawa wannan shirin gudunmawa, domin kuwa idan har babu ita ka san cewa wannan shirin ba lallai ya tafi ba, domin kuwa tana ɗaya daga cikin jarumai a cikin wannan fim ɗin na Izzatu. Na san cewa mai sauraro baka san Aisha Najamu ba sai a fim ɗin Izzatu, kuma ka san ta to a lokacin ba ta suna a duniya ba, domin kuwa ba a san ta sosai ba sai a fim ɗin Izzatu ta suna. A yanzu nan ne dai wani mummunan al'amari ya faru da ita, domin kuwa a yanzu nan muka samu wannan rahoton kamar yadda Lawan Ahmad ya bayyana, wato Umar Hashim na cikin shirin Izzatu. A ɗazu-ɗazun nan ne dai Lawan Ahmad ya bayyana wani bidiyo a shafinsa na Instagram kamar yadda bidiyon na Aisha Najamu ne. Kamar yadda za mu sa muku wannan bidiyon domin ku kalla yanzu nan, domin kuwa kai ma na san cewa sai ka tausaya wa Aisha Najamu a cikin halin da ta shiga, domin kuwa idan ka kalli wannan bidiyon na san cewa kai ma sai ka tausaya mata matuƙa. To mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai ga bidiyon ka kalla domin ka ga abin da ya faru da Aisha Najamu, wato Hajiya Nafisa. Assalamu alaikum, sunana dai Aisha Najamu wacce kuka fi sani a shirin nan na Izzatu, wato Hajiya Nafisa. Dan Allah masoyana ina ƙara ba ku hakuri saboda kwana biyu za ku ga bana social media. To an ɗan samu saɓani ne, an ɗauki wayana kuma sai aka yi hakin ɗin account ina, duk wani abu na wadai na social media an yi hakin ɗin shi. Yau sati 4 kenan mun shiga na 5 da duk wani account da za ku gani a nan to ba nawo bane ba gaskiya, amma nawon ma yana nan insha Allah ana biyan da za a iya dawo. Daga zaran ya dawo insha Allah zan muku bayani. Sati 4 kenan da yin abu, yanzu muna sati na 5. Duk account din da kuka gani ba nawo bane ba, amma in Allah ya daina dawo zan ƙara sanar da ku. Na gode. Na san kun yi misin ina, amma insha Allah ina nan dawo, ku taya ni da addu'a. Na gode. To mai sauraro, ka ji dai abin da ya faru da Aisha Najamu, wato Hajiya Nafisa a cikin shirin Izzatu, domin kuwa an sace mata account ɗinta na Instagram kamar yadda ta fito ta faɗa, ta ce wanda ake gani ba nata bane ba, domin kuwa a yanzu haka an yi hakin ɗin account ɗinta kuma ana nan ana ta so a dawo da shi, domin kuwa a yanzu haka ana ta fama don a dawo da shi. Babu shakka mai sauraro ka san cewa irin wannan hakin ɗin akawun ya yi matuƙar girgiza mutane da yawa, domin kuwa an yi wa ma Adam A Zango, domin ka san cewa Adam A Zango wajen guda 3 ana sace mai, domin kuwa maƙiyansa sun takura mai. Kamar yadda ita ma yanzu haka Hajiya Nafisa, wato Aisha Najamu, maƙiyanta suka takura mata domin sun sace mata akawun ɗinta
Allah ya sa ita idan ta ƙara buɗe wani kada a sace mata kamar yadda aka yi wa Adam A Zango, ko kuma mu ce Allah ya sa a samu nasarar dawo mata da wannan akawun ɗin nata, domin kuwa kasancewa ta nan suke samun wani abu, domin kuwa duk wanda kai wa talla a shafinka na Instagram kasancewa ana biyan su kuɗi, domin kuwa kasancewa ba za ta ji daɗin wannan ɓatan akawun ɗin nata ba na Instagram. To mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kuma mai sauraro kada ka manta idan baka danna wa bidiyon mu alamar lakin ba, muna roƙonka da ka danna wa bidiyon mu alamar lakin. Mun gode.